kin daina fim gaba ki ba sai kuma kwanan wata waka take ta trending kin bar sana'ar kin shiga waka kin bar sana'ar ya wasa take ma kuma yan wahala. na'am kuma idan muka yi la'akari amma dai bari mu ji me ya ji hankali ke sa kika faɗi haka. To waka ne kawai ya zo mun na faɗe shi, so kuma ni ban san me yasa mutane were attacking, especially mutanen Kano suna ta attacking ina tuna dai a wakan da na fito cewa ne na canza gida, na canza kala, na bar sana'ar wa yan wahala. To kaga ai a cikin nan ban ambaci suna ni kaina ba ambaci suna na ba, ban ambaci sunan ka ba ambaci sunan fofoto ba ambaci sunan koma wai ba ambaci sunan kowa ba, kawai na ce na bar sana'ar wa yan wahala. To sai aka fara attacking ina yan Kano sun fito suna ta magana suna ta zage-zage ai film ne ya samu, yes of course film ne ya samu mun suna, but ni ban fito na directly na ce kaza kaza. Idan kun san ba abin da kuka wa mutum ko